da zakaran gwajin dabi can nan zalle ne gora ya Allah kai maso hukuncin kai ayya ko da ko zai shiru ka san nan autan zaki ba zan yi ba kai da zaki ya ba na lafiya a ka san nan shi ya so ba kare ya yau ko ka dora ta ko ba ka dora ta wa kan mutuwa ta zo ba kariya na taubata dole zaka haura matsoraci bai zama gwani ko wane ne ko dan wane ne ina ya dada Allah na ya dada ikon Allah kayya mutuwa sai yan Allah ya yi rai ga rai ne yayi su ne mutuwa kuwa riwa ce hukunci na gagga ba gariya sarkin waka amma ba mu gane ba zaki mai ya kamaran sarki ya ba kai yarai na ba zai baci ba yau an waye gari a kasan nan kirin sa bai da yanci yau an waye gari a kasan nan a zage mu a kwana lafiya an waye gari a kasan nan har kashe mu ake a kwan lafiya Musulmai sun fi gata ne an ka fi mu gaskiya zaki yawa aha to ku ce zan kashe da gora ya Allah kai maso hukuncin gaggawa zan kashe da gora ya Allah kai maso hukuncin gaggawa mai da martani wajani take kai na dukuna cewa da gora ta yi ba ta da amsa sananan muna farci ko ko in ce magirci a abar ne in ce shaidanci an fito da zancen da bora amma ba a fito da zancen da ya sa ta yi na ta zancen ba muna furta jire nan wayo a fili zaki a amu ba mu yarda ba we demand for justice daga gwamnatin tarayya kai we demand for justice daga gwamnatin sauko justice kai ku saurare ni whoever justify the gurus of murder of our sister Deborah is either the person is a murderer or he is a potential murderer Deborah Allah ji kanki may your blood be upon your killers a cikin sunan Yesu masu bi na gaske ku ce amin muna fakai sai ku yi shiru shiru ga shade gora ya Allah kai maso hukuncin gaggawa san ga shade gora ya Allah kai maso hukuncin gaggawa haya kai kwana kin ba maganan ne ya share ku aike yau an waye gari maganan da bara ake bakariya gobe ba mu san wane ne ga kai shaidan cin nan bayayya mulkin kama kariya yayya mulkin duniya nan yayya bambanci na addini yayya shugabannin mu gara ku tashi ko kama ta gaskiya ba kariya ba da ma za su ji tsoro gara la hira ta yau ba ku nobody has the monopoly of violence ku saurara kaje gaskiya kai kashe da gora ya Allah kai maso hukuncin gaggawa san kashe da gora ya Allah kai maso hukuncin gaggawa kai kamar na da sa'aya gargadi ga masu bin Yesu suna saurare mu daina fariya cikin mu mu daina yin kabilanci mu daina yin magirci mu daina yin munafurci mu daina yin shaidanci Modern
be a shade. And from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffered violence, and the violent taken by force. Little fine ya fadi hakana managar shanza manine. Amma don't be children a coward. The word I are ye gamishigari jiya. Tunga shade wola ya Allah.